ba duk inda aka yi faɗa da ɗa da iyayen ne su ne masu gaskiya ba, akwai inda iyaye su ne ba su da gaskiya. To amma ka sani duk da haka matsayinsu na iyaye ya fi ƙarfin a tanka. Duk wani abu da za su zo maka da shi wanda zai saba wa zuciyarka, ya saba wa ra'ayinka, in dai bai saba wa addini ba ka bi su, sai ka ga haske a cikinsu, akwai albarka. Akwai HOD mu yanzu a legal Quranic science yake bani labari a unguwarsu, yace akwai wani mutum yana da ƴaƴa ko dai 55 yace mu a rayuwar nan ta yau, ko 55 ko 35, kuma suna nan reras 35 din ko 55, ɗayan biyu ya gaya mu. Har yanzu na san ya ji wannan labarin zai tuna shi ya gaya mun shi wata rana muna office. Yace amma ka san malam a ƴaƴan nan 55 ko 35 duk suna cikin birnin Kano. Yace amma babu ko mai shan taba. Yace wallahi a cikin su ba wanda zaka zo ya ganka da ubansa ya mika maka hannu saboda ladabi. Allah ya tsare masa su. Yace ka san da muka bincika me muka gano? Nace a'a. Yace biyayya yake wa mahaifiyarsa ta ƙarshe. Yace dan kasuwa ne a kwari yake. Amma kullun da safe kafin ya fita kasuwa za a dafa abincin mahaifiyarsa daga gidansa ya tafi ya je ya kai mata. Tun kan yayi wanka, da ya tashi bayan yayi sallah yayi abin da zai ya gama jin BBC, an hada abincin hajiya zai je ya kai mata. In ya kai zai zauna su hira. Sai kamar 10 zai taso ya bar wajenta, ya zo gida yayi wanka ya ci nasa abincin sai ya tafi kasuwa. Idan ya tafi kasuwa in ya dawo bayan isha ba mai kai mata abinci sai shi, duk waɗannan ƴaƴan gaba ɗaya ba bai yadda su kai mata abinci ba, shi zai kai. Idan ya dawo da daddare shi zai suba kwanan abincinta, kuma unguwar da nisa fa, akalla tazarar daga nan za ta kusa kwana Ungwaggo, amma haka zai ɗauka ta cikin lunguna. Wanda ya san filin DO da kuma Ƙwargon, an ce filin DO gidansa yake, Ƙwargon kuma ita take cikin Hausawa wajen Ɗandago. To haka zai ɗauki abincinta na dare je ya kai mata, in ya kai mata abincin ta ci kuma sannan su hira, sannan ya ɗauko ya dawo gidansa. Kakanmu Malam Abubakar Gumi yana daga cikin abin da mutane suke faɗa nasa, wanda naji wannan a kaset ɗin Malam Abba Aji yana faɗa. Kafin Malam Abba Aji ya faɗa naji labarin a gari, ba zan iya tuna waye ya faɗa ba. Duk matsayin da Malam Abubakar Gumi ya kai bai yadda wani yayi wa mahaifiyarsa wanki ba, shi ma ba a yi masa wanki. Duk inda Malam Abubakar Gumi ya je a duniya, in kayansa sun yi datti shi yake wanke kayansa. Kuma na mahaifiyarsa, kuma Allah ya mata tsawon rai har ya girma ya ja rai, haka shi yake zuwa ya wanke kayanta. To aƙalla ko da ba za ka wanke mata ba, biya mata kuɗin wanki. In ba za ka yi mata shara ba, saman mata masu sharar. In ba za ka